نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو ران الله ربا شابكوي قاوت الربيع الثاني شكرة تادو دا تدريه دود أربعين دا بيربا هجرة مزا الله صلى الله عليه وآله وسلم وندا يزو دي دي دا قاوت شاء دا شكرة تادو بيو دا عشرين دا ميلادية kamar da ka saba a irin wannan rana muna karanta wani littafi mai albarka mai suna fafirru ila Allah wallafar Sheikh Abi Dhar Al-Qalamuni rahimahullahu ta'ala a daga wannan masallaci mai albarka na Bastop kenan unguwar Sanusi Kaduna za mu tashi muna shafi na 124 babu du'a babi na addu'a malai na ambatan mana hadisai da suka zo game da fallar addu'a da kuma ladubba na addu'a yace a hadithun ukhra ko kuma a hadithu ukhra fi fadli addu'a wasu hadisai ne daban game da fallar addu'a malai cewa qariban min alhadith as-sabiq rakam 5 ga wani hadisi nan kusa yake da ma'anarsa دارسن ديزو لمبا تبير شيني مراه الترمذي أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما على الأرض مسلم يدعو الله تعالى بدعوته نزالة باب وني باب وني مسلمي أبان كسا جزي كراء الله دوتا دون الدعاء كراء الله يروكيش وتبكاتا إلا أتاه الله إياها فأتشسي الله يا باشي ونن أبن ديروكا أو صرف عنه من السوء مثلها وكم يكو دمي دقون ممونا أبو إرم ونن أدوا كتوكو تا أدوا ودي الله يا باشي أبن ديروكا وكم يكو تمي دقون ممونا أبو دا ينا شرن سامسا ما لم يدعو بمأثم أو قطيعة رحم متكر بيرو بيروك الله أبندا زي كي قصابوبا كما متن يروك الله يباش داما أكم واني ويباش داما إسامو ملكي سبو ليا لو كفنسا ونن روكوان الله ني أكم سابو أو قطيعة رحم كوكما الدعاء داتا كيزوا غاين كيزمجي فقال رجل من القوم إذا نكفر sai wani mutum cikin mutane da ya ji wannan hadisin sai ce in ka haka ne mi yawaita kenan ma'anar mi yawaita addu'a saboda addu'a tana da amfani tunda in dai ka roƙa za a baka kaga in baka roƙa ba kama kan karowa ke to sai ce in haka ne mi tunda dai bayarwa ake da an roƙa so mi yawaita addu'a kenan sai ce Allahu akthar Allah ya fi yawa mana Allah ya fi yawan amsa muku fiye da yanda kuke yawan addu'a ko kuma Allah ya kan baku abu mafi yawa sama da abinda kuka roƙa wannan hadisi hasanun sahih yace unzur sahih sunan at-tirmidhi rubu littafin Sheikh Nasiruddin Albani da yayi sahih sunan at-tirmidhi ingantattun hadisi na sunan at-tirmidhi wannan shi jaa fi tuhwati al-ahwazi lil-mubarak furi rahimahullahu ta'ala to sharin wannan hadisi ya zo a cikin
littafin da ake kira Tuhfatul Ahwazi juz'i na 10 shafi na 20 yace qauluhu illa atahu Allahu iyyaha bace sai Allah ya bashi wannan addu'a ay tilka da'wa sai ya bashi wannan abin da ya roka din wa fi hadisi Jabir ma min ahadin yad'u bi da'watin ba wani mutum da zai kira Allah da wani abin kira da wata addu'a illa atahu Allahu ma sa'al bace sai Allah ya bashi abin da ya roka aw sarafa ko kuma ya ai nufin karkata mai ai dafa an ya tunkude mai ai an da'i ga shi wannan mai addu'a min as-su'i na wani mummuna abu ai al-bala'un nazi wani bala'i da yake shirin sakkowa a kansa aw ghayruhu ko kuma wani abu da ba na bala'i ba fi amri dinihi aw dunyahu aw badanihi sai al'amarin addinin sa ko a duniyar sa ko a jikin sa mithlaha kwatankwacin wannan addu'ar da yi ai mithlu tilka da'wa kaman wancan addu'a kamiyatan wa kayfiyan a wajen yawa da kuma yanayi wannan mutun yayi addu'a 10 yawa kenan ko to sai a tunkude mai wasu matsaloli guda 10 in ba a bashi ainihin abinda ya roka ba da yawa zaka ga wani hatsari ya zo sai ka ga abin ya zo da sauki ko ana samun haka ko wuta ta yi kamar za ta tashi a gida sai ka kuma nan da nan ta mutu an samu an kashe ta saboda wasu dalili za ka ji mutane da dama idan haka ta faru abinda suke ambato wasu sababa na zahiri ce ai ba dan akwai mutane a gidan ba na gidan ya kone to gida nan suka kone mutanen suna ciki suna da yawa ko ko kuma ce ba dan direban ba gudu yake yi ba da a ce gudu yake to da kwanan mai ya kare akwai wanda shi ba gudu ma yake ba direba ne ya ainihin tsaya ya faka mota ina san shi ya faka mota irin an je an yi sallah an ci abinci za a cika bar tafiya ko har ma sun yi waya da matar shi yana cewa suna kan hanya yanzu sun tsaya cin abinci yana ce mata ta gaya mai me zai so mata a hanya in zai dawo bai fahimci bi ba ya shiga mota zai tuka kafin ya tashi wata babban mota ta zo ta danne su kaga wannan ai ba tafiya yake bare ka ce yana gudu ko baya gudu to duk wani sababi da zaka kawo cewa ba dan kaza ba ba dan kaza ba duk wannan ba shi ya hada abin ya faru ba Allah ne ya kaddara ko to ba mamaki addu'o'in da kake yi ne addu'o'in da kake yi ne Allah ya ruto wannan bala'in zai zo a ranar ko gobara za ta zo ko hatsari Allah kiyaye mu amma saboda kai addu'a kai addu'a kai addu'a sai ba a baka abin da ka roka ba saboda wannan bala'in dauke mashi yafi muhimmanci sai kaga abu ya zo sai ga ya zo da sauki to kafin ka fara tunanin ai da ban ba dan kaza ba ba dan kaza ba ba dan kaza ba da a ce kaza dukkan cire wannan dadin a ce Allah ne ya kaddaro kuma Allah ya sa abin ya zo da mene sauki ka gode ma Allah ka tuna cewa ba mamaki kila addu'o'in da kake yi ne Allah ya ebo su ya ma maganin wannan mene matsalar Allah ya sa mu dace a rayuwa zaka da yawa wasu abun za su zo inda abin bai zo da sauki ba to kila wahala za a sha ai za a asarar dukiya ko kuma ya asarar rai amma sai ga abin ya zo da sauki to wani zubin addu'a ce take kawo haka addu'a ce take kawo haka sai ce malam ya da'u bi ma'samin ai mithluha ai mithlu shine manan kamiya kamiya shine a yawa in kai addu'a 10 to sai a tunkude ma matsaloli 10 wa kaifiya da kuma yanayi akwai addu'a da guda ɗaya ce amma yanayin da kai ta kai ta da kyau kila kai minti 20 kana roƙon Allah ka kira Allah da sunansa kyawawa ka mare da shi addu'a da ta ratsa ka sosai to ita wannan addu'a girmanta kaifiyata yanayinta ya sa za a tunkuɗe ma wani abu mai girma matuƙar ba a baka abin da ka roƙa ba to in za a tashi tunkuɗe za a tunkuɗe ma wani bala'i mai girma wanda da zai sauka da mutum zai ainihin sha wahala in lam yuqaddir lahu wuquhu fi dunya wannan idan ba a kaddara mai afkuwar ko faruwar wannan abin da ya roka a duniya ba ma lam yad'u bi ba'sami matakar bi roki Allah
da abin da zai kai zuwa ga sabo ba yace al ma'asab al amr alladhi ya'thamu bihi al insan shine al amrin da mutun zai yi sabo da shi aw huwa al ithmu nafsuhu ko kuma shi laifin karan kansa waqa fi ba'd al nusakh nusakh asun a cikin wasu nusakh wasu copies din kenan ya zo da bi ithmin aw qati'ati rahim matakar bai roki Allah sabo ba ya cikin ta'addanci a cikin addu'a mutun ya roki Allah cewa Allah ya taimake shi ya saba masa to wannan addu'ar Allah bai amsa ko kuma yanke zumunci yace taksisun ba da tamim da yace yanke zumunci wannan kebancewa ne bayan yayi agami domin yanke zumunci shi yana cikin laifi ko yace ma ya lam yada'u bi ithmin aw qati'ati rahim matakar mutum bai roki wani abin da na sabo bane ko kuma abin da yanke zumunci to yanke zumunci wani bangare ne na mene na sabo shine wannan taksisin ba'da ta'mim ana yake ya ambace abu ke bantacce bayan abu gamamme wani ne gamamme sabo shine gamamme ko shine umum a cikin sabo akwai yanke zumunci ko ba ka bane to sai kuma ya ware yanke zumunci daban kuma ya ambace shi wannan shine malaman balaga suke kira da zikrul khas ba'da al'am a ambace ke bantacce bayan an ambaci gamamme kamar tanazzalul mala'ikatu والروح إليه كو ملائكة سنة سكو والروح فيه روحي شين ملائكة جبريل هذا كتشي الملائكة أي جبريل يا شيخ كو وانا شين عموم سيأكو موارد جبريل أكا أنبتا وانا شين خصوص أنقاني كو وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة باو مرتيس بس يليس باو تابع الله صلى تشكو وتشكو zaka ma ta shiga ko sai kuma ka ce wa yuqimu sala kuma su yi sallah kaga an ambaci sallah a cikin rububi sai kuma ka ware ta ko aka ambace ta ita kadai sai wannan yana da yawa a qur'ani so ma'ana shine ana so a nuna ma ko dai muhimmancin wanda aka ware ko kuma hatsarin sa idan alkhairi ne to muhimmancin shi ko kamar hafizu ala salawati sai ce was salatil wusta kaga as salawat ko ta sallah ta shiga ko sai kuma aka ware salatul wusta da ambato man kana aduwwan lillahi wa malaikati sai kuma kace wa jibrila wa mikala so wannan ana so a nuna man muhimmancin wanda aka ware din kamar kai ne kace to mutane sun zo mutane sun hallara kuma sarki ma ya zo kaga sarki ai mutum ne ko yawa amma me yasa ka ware shi bayan ka ce mutane sun hallara kila in aka samu wani mufade mara fasaha sai ce ka zagi sarki ya zaka ce mutane sun zo sarki ya zo to sarkin ba mutum bane wannan ba zagi bane girmamawa ne ko saboda yana da muhimmanci bai kamata a ambace shi kadai ba a cikin rububi sai da aka ware mai aka ware shi da ambato to shi ne yace malam yad'u bi ithmi matakar mutum bai roki Allah sabo ba kaga wannan duk sabo ya shiga ko sai kuma ce ko kuma yanke zumunci dan annan ma hatsarin yanke mene zumunci a cikin sabo daga cikin abu mafi hatsari ko cikin masu hatsari akwai yanke zumunci Allah ya kiyaye mu so duk wanda yasan yana da zumuncin da ya yanke ya yi sauri ya ainihin kulle shi ya sada zumunci al'asul shi ne ɗane zai kira amma uban ma ya kira bai laifi ba kuma shi ma uban shi kuma shi ma uban yana da kyau wani zubin ya je ko ya kira manzala yana zuwa gidan Fatima radiyallahu anha kaga wannan shi ma zumunci ne amma dai kafin ya zo so dai ta zo so biyu ko so uku ko so saboda manzala ya ce duk wanda yake zumunci Allah zai yanke mai shi zumunci da rarrafi sunan shi ar-rahim ar-rahim kuma daga rahama ne an tsago ma zumunci suna daga rahama to duk mai son rahama ya sada zumunci in ka yanke zumunci sai a yanke ma rahama man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tu aka Allah ce duk wanda ya sada rahim zumunta to ni ma zan sadar da shi wanda ya datse ta kuma ya yanke ta ni ma zan yanke mai rahmat Allah ya kiyaye shi man taksisun ba da tami wal qati'a al hijran wa sal yankewa shine kauracewa da kau da kai ay tarkul birr ila al ahli wal aqarib rashin tabarin al khairi barin kyautatawa ga iyalai wal aqarib da yan uwa
sai wannan mala sai wani sahabi ya ce idan nukfir ko ai idan kana du'a la yuraddu minhu shay in dai mutum yayi addu'a ba abin da ake dawowa da shi to ya kamata mu yawaita addu'a wala yukhayyibu da'i fi shay'in minhu ba yarbar da ko tozarta mai addu'a cikin wani abu mana mai addu'a ba zai ce ya ne mu wani abu ba bai samu kaga anan duniya galiban din da kaje kana da tabbas in kaje zaka samu zaka baka kasala ko kasan kakan samu karfin gwiwa zuwa indai kana da tabbas in kaje zaka samu idan ko mutun ya ne ba zai je kasuwa ba sai wani customer shi kira shi mai mai cinikin kuɗi masu yawa yace gani nan yau zan zo dama su da yake zuwa a wata amma bai gaya mai ranar da zai zo sai ya kamo hanya ya ne yau ba zai zo kasuwa ba ana bukin abokin shi ko baka bane sai customer shi ce gashi na zuwa zai je ko ba zai je ba saboda tabbas in ya je zai mene zai samu to kaga shi da muke tabbas zaka samu bai kamata kai kasalan shi ba to akwai tabbas in ka kira Allah zai baka ba shakka a wannan tabbas eh tabbas ne to kaga kana da tabbas in ka kira Allah zai baka kaga ya kamata ka yawai ta kiran Allah ya kamata ka yawai ta kiran Allah subhanahu wataala saboda tabbas in an kira yana bayarwa to shine abin da wani sahabi ya fahimta nan take ce idan nukfir in haka ne ko ya kamata mu yawaita addu'a eh ay nukfir ay min addu'a li azimi fawaidi saboda girman fa'idojin sa qala ay rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ce Allahu akbar Allah shi yafi yawa al'amuran Allah sun fi yawa qala at-tibi أي الله أكثر إجابة من دعائكم الله يافي أمسى يافي يوان أمسى و سمد الدعاء وقيل ما له فضل الله أكثر وسكت فرر الله يافي يوان أي ما يعطيه من فضله وسعة كرمه أكثر مما يعطيكم في مقابلة دعائكم ما يعطيه من فضله ابن الله كبير ونفر لسا وساعه كرمه ديل والكرامسا كرمتسا دتوتسا اكثر مما يعطيكم يا في يوا سمدا ابن دكي باكو في مقابله دعائكم ان ان غدا الدعاء معنى الله اكثر شيني ابن دكي الله يكي باكو يا في يوا سمدا الدعاء ان ذا اونا اغدا تكانين الدعاء ده متين يكي ده ابن الله يكي باشي zaga abin da Allah ke ba mutun yafi yawa sama da addu'arsa gida zaka yi addu'a ne ta minti 5 ko ta minti 2 amma sai a baka abin da zai amfane ka shekara 10 ko shekara 20 ko ma har abada ko kaga abin da ka roka abin da kai abin da aka baka wa qila wa aka ce Allahu aghlabu fil kathra fala tu'jizunahu fil istikthar Allah yafi Allah shi ke rinjaya a wajen yawa din zakai addu'a da yawa to in Allah ya tashi ya baka sai ya rinjaye ka sai ya baka abin da yafi naka yawa fala tu'jizunahu ba kwa kasar da Allah fil istikthar in kun yi wata addu'a wato shi Allah yawan masu addu'a ba su sa ya kasa shine ma'anar kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa yani yasma'u dajijal aswat bi ikhtilafil lughat ألا تفندني الحاجات ألا ينا جن ضجيج الأصوات ستاشن برنان صوت التكا أنا كتير دام متن تريد أن تعرف وين الدعاء لك جن صوتي إيري إيري نتاجكو تو ونن صوت اللي كي تاشين الضجيج أون ألو كتير دا لك سامو أنا كيران الله أكو إنا أجاب الزيء ما دكول دا أريوا دا فرا ريدا بكاكي شين الضجيج الأصوات أنا جيري أكيران شاكي أشانا أنا تشرنش ko baka bane in ka dawo dabbobi ma kiran shi suke har dabbobi a ce akwai sanda annabi Suleiman zai je roƙon ruwa sai ya samu ta tururiya ta yi ainihin rigingine ta mata na roƙon ruwa yake shi yana jin yaran su sai ya ce shikenan ku koma su fitum bi gairukum ba sai mun je mun yi roƙi ruwa ba Allah zai anshi addu'a wannan baiwar Allah to shine dajijal aswat mutane na roƙon shi aljanuna roƙa yas'aluhu man fis samawati wa man fil ard malaiku su ma duk yawan su na roƙon Allah suke bi ikhtilafin lughat da kuma yarurruka mabambanta kowa da yaren shi yanzu yare nawa ne a duniya a Najeriya kawai yare nawa ne ɗaruruwa ne kawai a Najeriya bare duniya to kowa da irin yaren sa
wani kaji yana yaren shi kamar zai kuka amma Allah yana jin sa kowa yana roƙon Allah da irin yaren sa domin Allah ya shi ya sanar da shi yaren shine biktilafin lughat ala tafannunil hajat akan kuma fanni fanni nau'i nau'i na bukatu kowa kuma da irin bukatar sa kowa da bukatar sa in ka je yakin haji zaka ga kowa da irin abin da yake roƙa ko to wannan yawan masu bukatar da yawan masu kiransa da yawan bukatocin baya rudar da Allah la tughlituhu almasa'il yawan masu roƙo bai rudar da shi ce to abi a hankali ayi layi wannan sai mutum ko mutum ne in ka je ganin shi sai dai ayi layi akwai mutum da yanzu in ka je ganin shi sai kai wuni kana jira irin yan majalisa ko ministoci kace zaka na son ganin su a Abuja to in ka je da mun shi yana ciki akwai sakatariya a waje saboda ka sai ta gaya mai gawa ne ya abin da ya kawo shi gawa ne sai ya danna karorawa sai ya tura mai mutum daya ko ba ka bane sai bayan minti 10 ko 30 wani kuma mun bukata shi yawa ne mai awa ɗaya bai fito ko kuna nan kuna hamma sai can ya fito sai ya ƙara danna karorawa can sai ya ce zai dan huta zai bai karya ba za mu ya zo office bai karya ba ko an musulmi ne can azara ce ma zai je sallar azhar ya je sallar azhar ce to ga yanzu zai ci abinci cin abincin su kuma sai an shirya gina sai awa biyu yana cin abinci ko ba ka bane akwai wanda ya ga mu ya je Abuja ganin wani wallahi ya kwana biyu yana zuwa office shi bai gan shi zai je kuma tun safe ya wuni kuma ya san da shi kuma shi ce zo tun daga wani gari kaga wannan nan rauni ne dan adam ba zai iya ganin mutum biyu a lokaci daya dole sai dai ayi layi amma shi Allah yawan masu roƙo ba sa rudar da shi bai sa ce to ayi layi ko abu ɗaya bayan ɗaya yanzu ka je ka ga wani layin in dai ba ka matsa ba sai ka hakura saboda zaka ga layi dogo saboda dan adam yana da rauni amma Allah subhanahu wataala kullu yawmin huwa fi sha'an shi koyo shi cikin sha'ani yake eh wala tabarram bi ilhahi almulhin kuma Allah baya gajiya da nacin masu naci ka san mutum in ka zo yau ya baka ka zo gobe ya baka ka zo jibi ya baka washe gari aka ce ana sallama kana fita sai ka ganshi in ba sa sai ka bata rai kai baka gajiya ne duk yanda kake da kyauta dan adam bai san naci sai kana so ku zauna da lafiya da mutum kada ka mai naci in ba ka duk yanda kuke shiri wallahi sai kun bata in dai zaka danga mai naci kullun dan adam abin da ya zama wajibi akan shi kuma an mai naci yana jin haushi bana tana wanda bana dole ba ko matan mu ci ci ga naci kullun babu zai ga ya fara tsaki amma Allah baya gajiya shi Allah ya fi son masu nacin mu to shine manan Allahu akbar ko fala tu'jizunahu fil istikthar ba za ku kasar da shi ba in kun yawaita roƙon sa fa inna kaza inahu la tanfat domin taskashi ba ta karewa shi ba budget yake yi ba amma budget din ya riga ya budget din tun kafin ya halice ku kaddara fiha aqwataha fi arba duk wani abin da zai babayi ya riga ya halice shi so taskashi ba ta karewa wa atayahu la tafna kyaututtukan shi da yake yi ba sa karewa wa qila allahu aktharu thawaban wa ata'an aka ce manan allahu akthar kun ga wannan magana ce ɗaya manzon Allah yi amma na ta bata fassarori kuma wannan fassarorin dukkan su gaskiya ne ba wanda za a ce ba haka bane ko akwai fassarar da in an fassara wasu malaman sun ce kaza wasu sun ce kaza wasu sun ce kaza wasu sun ce kaza to in ka tashi zaka ce to wane ne daidai sai ka ce duka daidai ne shine aka ce mai ikhtilafu tanawwu to wannan Allahu akthar din ana ta kawo mana tafsirin da mene malamai suka yi ko to kai ka ce wannan ne daidai a dukkan su daidai ne domin dukkan suna magana akan rahmar Allah da yalwar rahmar sa da arzikin sa kowa da yanda ya fahimta to duka ma'anar su daidai ne haka Allah yake wa qila Allahu aktharu thawaban wa ata'an mimma fi nufusik ma'ana ta gaba Allahu akthar Allah yafi yawan lada wa ata'an da yawan bayarwa mimma fi nufusikum sama da abin da ke ranku bi mana sama da ya tunaninku yadda kake tunanin Allah cewa mai kyauta ne Allah mai bayarwa ne to Allah ya wuce wannan tunaninka kisa ranar tashi alkiyama Allah zai yi rahamar da Ibn Mas'ud rawaito yana cewa Allah in ya fara gafarta ma bayi to gafarar da zai yi lam takhtur ala bali ahadi mana ba wanda ya taba tunanin cewa rahamar da ake bashi labari ta Allah ta kai haka din yadda ake cewa inna Allaha ghafurur rahim mun yadda ko Allah mai gafara ne mai rahama ne mun yadda kuma mun san cewa gafarar shi mai yawa ce amma ran tashar kiyama in muka ga Allah na gafara
sai mun gane cewa ashe ba mu fahimci hakikanin inna Allah ghafur rahim ba ashe abin ya wuce yanda muke mene yanda muke tunani kaga shi ma wannan daidai ne ko yawa mana yanda Allah yake bayarwa yafi yanda kuke tunani fa akthiru ma shi'tum ku yawaita di yanda kuke so ku tarokon Allah fa innahu ta'ala yuqabilu adiyatakum Allah zai fuskanci addu'arku bima huwa aktharu minha wa ajal da kyaututtuka da suka fita girma suka fita yawa kuma suka fita girma wannan shine mana Allahu akthar dama shi manzo Allah ya ce an bashi jawami'ul kali dunkulallin kalmomi in yi magana kaga kalma bi ce Allahu akthar amma ga yanda malamai suke ta mene suke ta sharhinta na'am malamai ce ahadithu انتخبتها من كتاب ترتيب أحاديث صحيح الجامع على الأبواب الفقهية هذا زي ما لدي أنا تكامل حديثي شجعوس حديثنا سمعنا زاب أوسني دعونا نتابع من سنة ترتيب أحاديث صحيح الجامع جيران تحديثنا صحيح الجامع أكون نتابع الجامع لا يبقى مسيوطي أنغانيكو يا ترى حديثي ما سيوا شك ناس الدين الباني سيزو يا ديك نتابع نببا أكون حديثي ما سيوا sai yazo ya raba shi biyu bayan yayi bincike yayi nazari sai yace wannan sahihul jami' wannan kuma da'iful jami' wannan wanda suka inganta kenan cikin jami' na Imam Suyuti wannan kuma ba su inganta ba kowanne mujalladi biyu ne to shi aka samu wani malami shi kuma yace to wannan sahihul jami' din asalin shi hadisai ne akan tartib alifun ba'u sai faro hadisin da ya fara da hamza in ya kare sai kawo hadisin da ya fara da ba'u in ya kare ترتيب الأبجدي كده. شو هو نقوم سويته تو؟ يهيه زوي رتبة باش يجي راشي برقدن أبواب نفكيه. أنغاني كو؟ سويته تروح هذي سب باب الطهارة دبم باب الصلاة دبم. تشيل مالن يا تروسو. ونقلت تخرجها وتحقيقها من صحيح الجامع. سيكون ماذا تروح تخرج عن هذي سب تخرج شيء نبين أصلن هذي سب لأن كرويتوشي. تكون تحقيق نصو تبت هذا لفظ شيء عندكي. daga je sahihul jami' wa naqalat sharha min al-masdar al-munasib laha amma sharhi na ciro shi ne daga tushen da ya dace da kowane hadisi littafin da ya dace kenan so abi ana bi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'jazu an-nasi man a'jaza 'an ad-du'a wa abkhalu an-nasi man bakhila bis-salam zalace a'jazu an-nasi mafi kasawar mutane rago kenan ko kai ne mun rago mafi ragonta shine mun ajaza an addu'a wanda ya kasa addu'a to rago kenan a ce mutun ya kasa roƙon Allah to babu rago irin sa saboda me saboda addu'an nan ba sai yanta ake ba sai kana da data ba zaka roƙi Allah ko ba waya bace ka ce to ai banda kunna zan kira shi sai ka sa recharge ka san yanzu zaka kira guri mai nisa yafi tsada ko daga Najeriya zaka jira kasar waje to duk minti daya an ba sa ba sai a ce ma naira 50 ne ninka sa naira 100 minti biki da takari so kaga saboda nisa sai kaga kana da wanda kake so ka kira shi yila kana nemo wani abu amma yana America sai ka kira wannan mana to ai banda kunna zan kira shi kaga wannan kana da uzuri ko to ka kira Allah mana shine ka zaka sa kafin ka kira shi ko sai su ka kai ka tankwashe kafa ka kalli gabas ka kira shi shikenan ka samu minti biyu ko kana kiran shi kuma gashi kana da bukata kuma ka kasa kiran shi to kaga wannan babu ragunci kaman wannan a'jazun nas man ajaza 'an ad-du'a saboda ga dai shi kana da bukatu in kuma mutum bai da bukata bai da bukata sai ya fada aji domin duk wanda bai roƙon Allah ya kamata ya tambaye kan shi wai me yasa ba roƙon Allah ne saboda ban bukatar komai gurin Allah ko ko saboda ban da bukata dan adam cike yake da bukatu rayuwa dan adam kulluha bukata dukanta bukata ne kan bukata kulluha faqr in ka aka ce wata sifa ce da ba ta rabuwa da dan adam akwai sifofin da suna rabuwa da dan adam ko akwai kuma sifatul lazima wasabita akwai sifofi tabbatatu duk inda ka juya suna tare da kai sifofin suna da yawa amma ka sani daga cikin sifofin ka na dindindin wanda ko da yaushe kana tare da su akwai siffar talauci da bukata talauci da mene wannan siffa ce ta dan adam ba ran da dan adam zai rabu da talauci ko an ce shine yafi kowa kudi a Afirka har yanzu talaka ne
an lissafa an bubbuga an ce wa da shi kuwa kudi a Najeriya har yanzu talaka ne har yanzu mabukaci ne ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah so shi kuma mabukaci matalauci kullun an san shi yakan roki mawadaci ne ko baka bane baya zama haka kullun yakan roka so dan adam matalauci ne mabukaci ne sai yasa in ya kasa roƙon Allah duk daga buƙatar kuma Allah yana amsa to shine babu kasawa da kasala da tafi wannan a'jazun nasi man ajaza ad-du'a wa abkhalun nasi man bakhila bis-salam to waye furowa cikin mutane mafi rowa cikin mutane kankamo shine wanda ya rowa sallama tunda ita ma sallama nan dai ba sayanta ake ba ko amma sallama ka kyamsa ba to kafi kowa rowa domin ana so a samu ladara kai kuma kai ka ki yadda ka san wani aka mai sallama yanda ka san so wa zai duk yar zai amsa to wannan mafi rowa ke da wanda baya sallamar da kuma wannan an mai baya amsawa to wayanda sun fi kowa rowa su bar mu gama mana صحيح رواه الطبراني في الأوسط والبيهقي في شعب الإيمان جاء في فيض القدير للمناوي رحمه الله تعالى يازوت فيض القدير شي فيض القدير شيني صحيح ابن شرح صحيح الجامع الصغير شيني ولا اللي تابعون الجامع الصغير ناس يطي تو ينا بيان مياكي نفيد أعجز الناس أي من أضعفهم تيكي ما في رون متاني أضعفهم رأيا ما في رون رأي وأن الرون كوكما كاسا ور kasawa ce ta tunani ta ra'ayi ba ta ƙarfi ba ko aka samu mutum garjeje amma kuma bai da dabara to mutum alamun rashin dabara a rayuwa shine mutum ya zama bai ƙware ba wajen roƙon Allah duk wanda bai ƙware ba wajen roƙon Allah to bai da dabara shine a'jazun nas kun san da mun ƙarfi ba shi bane ƙarfin damatsa ƙarfin tunani shine ar-ra'yu qabla shaja'ati shuju'ani ya awwalun وهو المحل الثاني هكا متنبيك يتشوى الرأي قبل شجاعة الشجاني تكاوى الرأي إذا تكاوى انتناني شيني فرقو كافون وني برزنتكا نمي برزنتكا نانا كافون كارفون هنو رجكي توانا سان كارفون قوال واح ثم أنا أشهد أن تنعب نكينون الرون انتناني شيني رشن روكم الله وعماهم بصيرة دوان دي في مكان تشيوات بصيرة فشيني ونن أي من عجز عن الدعاء وندي كاس الدعاء أي الطلب من الله تعالى وندي كاس نيما دق الله نيما دق الله يفو كوم يسوكي كوفم بلا أشي كتكيبه كوما كمني أما كجني نيما منا أبو أنا قرن سكا تكيفهم وانا اتبعك وهلا أي سانين أنا كي واي كجني نيما باشي وجم بنكي كوما كبا لا كشاو هلا وانا بياتاسو ما كتشي برين جبنكي نيما باشي ده الله يحرمته amma kana ganin bukata ce ta dole aje baka fom shafi 10 kai ta gumi amma kuma ka kasa roƙon Allah shi kuma ko fom ɗaya bai baka ba kawai daga hannu ka roƙe shi kaga yafi sauki la sai ma inda shada'id musamman ma sanda mutum yake cikin tsanani amma kuma ce ya kasa roƙon Allah li tarkihi ma amara Allah bihi saboda ya bar abinda Allah ya bashi umarni wa ta'arruduhi li ghadabihi kai mutum ma ya bujiro da kansa kamar yana sa kansa Allah ya zai iya fushi da shi bi ihmalihi saboda inda yayi watsi ma la mashaqqata alaihi fihi abinda babu wata wahala a ciki ba baka bane roƙon Allah ba wahala shi yasa in ka kasa sai Allah ce to me kake nufi sai Allah ya fushi da mutum wa fihi qil game da wannan aka ce la tasalanna bunayya adama hajatan wa sali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allah yaghdabu in tarakta su'alahu وبني آدم حين يسأل يغضب لا تسألن بني آدم حاجة كذا كروكي دان آدم وتبكاتك ما تكر كان دام كروكي الله تو كفار روكي الله وصل الذي أبوابه لا تحجب كروكي وان دكوف وفنسا نا أنسا الدعاء با أرفيس كدوب دو وان كوفر لذاك جي قرن سنيوم بكاتا اندي يا كي يا كاو لك سام كوفر أرفتك وباك بني sai ka zo mai gari ya ce mai kawo ka a na zo ganin yalla bai ne to shi ya baka appointment cewa za ka zo eh ya bani to dan jira sai an je an gaya mai ko ya ce wane ne in bai san ganin ka ya san dabarar da zai gila ma tun kafin ka zo ya gan ka a camera ko baka bane ya san kana nan kuma ya san ka zo roƙa ne sai a ce mai ka ce mai yana meeting
ko baka wani wani mutumin da za a ce ana na ƙarya ne an san abin da inda wani ne ya zo wanda ya kawo mai kwangila ba wani mutumin da yake zai ganshi kaga ka je gurin da kofa a buɗe take a kunne take amma ka manta da kofofin Allah su kuma suna mene suna buɗe kai Allah ya sauke wato wasu mutanen ba su dabara wallahi wasu ba su dabara dan wannan kaga yanda ke wahala wajen yawon maula wallahi inda zai zauna ya roki Allah da gaske Allah ba zai mai ruwan kuɗi daga sama ba amma zai kawo mai sababin da zai dina wannan yawon zai ji saka ce idza sa'alta fas'alillah fa innahu in ataka agnak in ka tashi roko ka roki Allah domin shin ya tashi baka zai wadatar da kai ne amma dan adam ko ya baka to gobe ma zaka dawo zai baka abin da zaka cinye ne ba zai iya wadata ka ba dan adam din da zai wadata ka wallahi ko da yayi niyyar wadata ka in Allah bai kaddara ya wadata ka ba ko dauko kudin ya baka miliyoyi sai su lalace amma shi Allah in yana so ya wadata ka to inna rabbi latifun lima yasha bimana duk abin da yake so to yana da hanyoyi sun fi miliyan da zai kai ka amma shi da rikila dabara bi kai gare shi aka gwada baka jari jarin ya kare aka neman ma aiki baka iya yin qualifying ba sai ce to me zan ba ko maka bane to kaga dabara shi ta kare kenan saboda laysa latif amma shi Allah latif ne mana in yana son abu ya kaddaro shi to hanyoyin da zai tabbatar da abin sun fi miliyan kuma ya san ba sai ya baka wahala ba ya san hanyar da kawai zai saka bi sai kaga kawai zaka bulle shi Allah yana wadatarwa ne in ka roke shi amma shi mutum baya iya saboda dabarun mutum ba su da yawa saboda haka yace Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu Allah yana fushi in ka ƙi roƙonsa saboda shi jira yake ka roke shi domin roƙon da zaka mai ka yarda cewa shi modaci ne ka yarda cewa kai matalauci ne to in ka ƙi roƙon shi kamar baka yarda da wadatar shi ba kenan ko ko kuma baka yarda da mene talaucin ka ba wannan yasa yake fushi da kai wa bunayya adam hina yus'alu yaghdab shi kuma dan adam aka sai ne ko sanda ake roƙon shi ne ke fushi in kaga dan adam yana ma dariya to baka roƙon shi komai yasa wani kowa da kai gani ya ga sunanka to sai ga yayi murmushi ya san ba za ka roƙe shi komai ba ka saba mai baka roƙe shi saboda waya ka bata ba za ka kira waya ki dauka ba amma ka saba da roƙo to sai ka ta kiran wani sheki dauka ko baka bane so shi dan adam yakan yi fushi haka dan adam yake saboda me yasa saboda talaka ne shi kana ganin yana da wadata ne shi ma talaka ne shi ma abin da kake nema bai ishe shi ba so kullun sai yayi lissafi ko baka bane kuma yana da gaskiya ka koma ga Allah shine yake so a roke shi wa fihi raddun ala man za'ama ana al aula adam addu'a yace wannan raddi ne mai karfi akan wanda yake cewa wai abin da yafi shine kada mutun ya addu'a ai Allah ya san halin da kake ciki akwai masu wannan ko Allah ya san halin da nake ciki bai na roke shi ba a ya san halin da kake ciki amma shi yace ka roke shi domin roƙon nashi yana nuna cewa ka yarda shi mawadaci ne kuma ka yarda shi mai bayarwa ne mai kyauta ne kuma ka yarda shi mai cika alƙawari ne duk wannan a me zai nuna haka sai ka roke shi ko kuma ka yarda kai talaka ne shi sai yace ka roke shi wa abkhalun nasi mafi rowan mutane amna'uhum lil fadli wanda yake yawan hana yafi kowa hana raguwa mana raguwa abinda ba yana ba abin nan ya wuce bukatar ka ta dole kuma ce ka sha ruwa kuma ga wani yana jin kishi ka ce ba za ka bayar ba kaga fadli tunda kai ka sha ka koshi ya kamata ka bada wannan raguwa wa shahuhum bil badl wanda yafi kowa wajen bayarwa man bakhila bis salam wanda yaro wa sallama ala man laqiyahu min al mu'minin ga wanda ya hadu da shi cikin mu'minai mimman ya'rifuhum wa man la ya'rifuhum cikin wanda ya sani da wanda bai sani ba fa innahu khafiful mu'na domin sallama da yinta da amsata tana da saukin wahala ba ta da wahala sosai azimul mathuba amma kuma tana da girman lada abu ne mai sauki kuma mai lada فلا يحمله الا من بخل بالقربات ba wanda zai watsi da harkar sallama sai wanda yake rowar ainifin ayyukan lada wa shahab bil masubat yayi rowa da kankaman samun lada wa tawhawana bi marasim shari'a yayi wasa yayi sakaci da tsari na shari'a
أطلق عليه اسم البخل أنس يامي سونا نروى لكونه من أمر به الشارع من بذل السلام ومن يا هنا أبدا شريعة تبادا أمرين تشوى أبدا سلمة أبدا سلمة ضد أنك غني كما سلمة كوكاسن شكو بكسن شو وجعله أبخل سيسن يشين يفكوا روى لكوني من بخل بالمال معذور في الجملة ومن ديرو وركلي adam kule yana da dan wani uzuri ko ba uzuri gaba ɗaya ba in mutun ya rowar kudi za ka iya dan cewa eh tuda mun dan adam ba mamaki shi ma wannan kudin yana da bukatar zai da su ko ba ka bane kuma da mun ba inda shari'a ta ce ka gabatar da bukatar wani akan bukatarka in kai haka yana da kyau amma ba wajibi bane in ma sai imanin ka ya kai can kololo irin na sahabbai su ma ba wajibta musu akai ba su suka ga za su iya saboda imanin su wayu usiruna ala anfusihim walau kana bihim خصاصة أما أصلاً كأيرا شيني كفارة لكنك لو أنه نوين كي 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 سننسي أبند إيرقو كي تيمكو كي سرقة إن كي ونن بكي روام وأن يأتم بما زال إنا ذا ديناري إتي أنفقه على نفسك كشيما كنك ونن دينار إنا دواني إتي كشيما ما تكا لآيانك إنا دواني إتي توين كي كسنين ذاك إليش كي سرقة كي كيوتا الله لا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا هذا كسنة هنا إنك كمن أنت دوري سعوية أنك موجنا كنا هنا كأدم قلي كذا كم كشمفت هني شمفت أوا لك سامو كبار سيدا مكما كذا ما كذا كومي وعند نادم يروى ديا وسكن شيء سكن أوكا سكن تهموس دم روى على ركوم مروى تنبن su da yawa sun suka ga mutum da lafiya lau sai su dauka kudi ne ya riga ya tara su kawai mafi yawanci wanda zaka ga kaman bai da matsala inda zai gaya ma matsalarka kai da kake yawan bara matsalarka bata kai tashi ko ba ka bane saboda nauyin da yake kashi baya kanka wani yana da nauyin da a wata yana bukatar ya je ya da kashi miliyan daya tsakanin iyalan gidansa da yan uwa da duk abubuwan da yake yau da gobe so kila bai kuma samu miliyan daya da bashi yake mene yake cikawa ko kai ko ka mai da bara sana'ar yau ka fita ka samu kuma ba wanda kake ciyarwa in ba kanka ba yanzu ka samu kila kai abin da ka tara ma bashi kai ba wanda ke maka bashi to kuma yaga in ka zo ka roke shi dan ka gashi da yan motar shi tana kyalli da yan shadda shi bai baka kace wannan ya cika ruwa wa ya ga ma ko ba ka bane dusu da yawa yan uwa da kauye za su zo sai su zargi dan birni cewa maro yayi musu ruwa su suna can da kila wasu da buhunhunan hatsi sun aje na shekara ko ba kawa kai ko kila sai dai kai daga sai ka so rabu buhun shinkafa sati daya ya kare amma kuma so suke kai duba ka basu wasu man ka basu su raina su da yawa ba lallai ya zama in ka zargi mutun da rowa bai zama marubuci kila ga kudin kana kallo amma matsalolin da ke kan kudin yafi kudin mene yawa za a ce ma yawa na ma'aikacin gwamnati ne yana da albashi to amma kila matsalolin abin da ke bukata ya ninka albashin nashi musamman yanda kaya suke tashi yanzu da karin albashi da tsadar kaya wanne yafi sauri tsadar kaya yafi sauri ka gani to sai ga mutum kamar yana samun albashi ga kudin da yawa amma bukatuwarsa ta ninka albashi za ga haka ake tafiya dai ana dai kama kame ana cin bashi to irin wannan in ka tambaye shi bai baka ba ko bai baka da yawa ba kaga baka zarge shi ba ko to shine ma'anar in mutum yayi rowewa da dukiya ma'zuru fil jumla adunkule zaka iya bashi uzuri duk da akwai wanda ba su da uzurin ko amma lallai akwai wanda suke da uzuri cikin wanda ake dauka aka ana zaton suna mene suna da shi kuma yana da kyau daman kowa in ana zaton kana da shi in aka roke ka baka bayar ba sai kai sharhi ba dole bane ba sai ka ce to sai ba sai ka bude asirinka ba kuma a ka bari yanda ake zaton kana da shi a je a haka bai ka zo ka mutane shar bayani ba wasu su suke sai ka nuna musu account ɗinka ba ko sisi sannan za su yadda baka da shi ko ba haka bane ina ba ta gane so akwai wanda in suka yi a zahiri suna da uzuri akwai wanda kuma ba su da mene ba su da uzurin so da yawa a cikin family wanda Allah ya rufa mai asiri za ka ga nauyi yakan mai yawa to in ka zo mai da wata bukata ba kuwa kai ka raina ta bai ma baka bashi uzuri ina fata gane musamman a wannan marar ka zo mai da matsalar 3000 yace kai haku
yanzu dan Allah dubu uku a ce wani biye da dubu ka duba motar da yake hawa ka duba gidan shi ka duba kayan da yake sawa ko wanki da gugun shi nawa yake bayarwa to wai wanki da guga ya saba bai iya wanki ba ba zai iya ba ko su kuke wanki hannu shi fafa shi dole ya bada wanki an gane ko saboda ka dole ka dinga ba mutum uzuri shine ma'anar malam yace li kaunihi man bakhila bil mali ma'zurun fil jumla adun kule zai yana da uzuri didda akwai wanda ba su da uzuri ina fata an gane to amma ba lalle ka tantance mai uzuri da mara uzuri ba kuma shi mai uzurin ba a ce mai dole sai ya ma bayani ba li'annahu mahbubun lin nufus domin dukiya abin so ne a rai kai adilun lirruh abinda zaka iya hadawa da dukiya shine rai dan adam yanda yake san dukiyar shi to kamar yanda yake san rashin bi hasbi at-tab'i wal ghariza gurgurdan tabi'a ta dan adam da kuma sha'awar da aka sa shi fa fi badlihi qahrun lin nafs wajen bada zuciya sai mutun ya danna zuciyarsa sai ya danna ransa sai ya fi karfin ransa shine Allah ya ce wa man yuqashu ha nafsi ko fa ulaika hum muflihun wa amma as-salamu amma sallama fa laysa fihi badlun mal yin sallama ba abinda zaka bayar kyauta ce to wanda yake yin sallama kaga ya furwa ke fa mukhalifun lil amri fi badlihi wanda ya saba ma umarnin da aka bayar wajen bada sallama li mallakiyahu ga wanda halle shi kadi bakhila bi mujarradin nutq to yayi rowa da ainihin furci kawai da zai fa huwa abkharu min kulli bakhil to ya furwa fiye da kowane marubuci Allah samu dace lokaci yayi eh ba mu yawa dai ba to amma lokacin sallah yayi to mu tsaya masu da ya cike da tambaya bismillah malam نعم ايه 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 تسي كمي نسيها كراش كمي نسيها ميسا كي تشوى بركة دي اكا ماتي سلم نعم فريقو انيا يكي ام سوا كربولش سيدي ذاك يومي نسيها ما دي نعم الله يرجع يقدره يلا كرفون الدعاء كم بيكيا يصير كم الله يا الناس يجربيش سووا زمان مي كفارة كذا بس يلا كوسوس نبيه سكيت كاتوتو in ba kan kar zanaban nan ba shi kuma ba istighfari yake ba to sai Allah ya bashi hatsarin saboda kan kare eh na'am to ba addu'a sai mai ne ba tambaya sai mai addu'a na'am na'am ibada ce kwarai ko ibada tana cikin ibada mun karanta hadisi addu'a huwa al-ibada addu'a ita ce ibada domin duk ibada da kake akwai addu'a assalamu alaikum wa rahmatullah to Allah ya saka malam da alkhairi ya kara masa lafiya da ikhlasi to a ranar asabar juma'a da asabar aka tafara masallacin juma'a na Khalid bin Walid aka tafara masallacin juma'a na Khalid bin Walid akwai muhadori guda biyu da za a ko nadwa da za a gabatar a nan masallacin Khalid bin Walid tsakanin magariba da isha'i kuma maudu'in wannan zama da za a yi na kwana biyu juma'a da asabar shine wato ainihin tarihin masallacin Baitul Maqdis ko kuma rikicin da ke tsakanin ainihin asan rikicin da ke tsakanin Falasɗinawa da miyagun Yahudawa Allah ya sa mu dace kuma manyan malaman mu daga Kaduna da kuma wajen Kaduna da za su halarci wannan muhadara kwana biyu za a yi juma'a da asabar bayan sallar maghrib daga cikin malaman gida akwai shi ainihin wato babban malamin namu Dr. Nur Musa Al-Misri akwai kuma Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi akwai Sheikh Khamis Sa'id Al-Misri akwai Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna akwai kuma Sheikh Tahir Umar
Hassan Argasi su ne malaman mu na gida sannan kuma daga Kano akwai Dr. Suleiman akwai Dr. Hamza akwai kuma daga Zamfara akwai kuma Malam Aminu ina ganin kaman ya taba zuwa nan ma ya mana wani nasiha a nan masallaci wa yawa ina ganin mutuna da shigo to insha Allah to wanda bai ji ba sai ya sanar da wanda bai ji ba sannan kuma insha Allah mu ma kuma zamu kara fadadawa ta hanyar social media da zamu sanar insha Allah Allah kuma ya nuna mana wannan lokaci kada a manta asabar juma'a ne da asabar duk kuma tsakanin magalba da isha insha Allah to subhanaka allahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين